A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. A cikin watan azumi kake shan ruwa da rana? Allah dan annabi kin gani? Ƙwarai ma kuwa na kalle ka ido da ido. Dan Allah dan annabi kar ki gaya wa kowa, zan baki naira 50. Allah kake tsoro ko mutane? Kai, gaskiya Allah nake tsoro. To biyan azumi 60 ya kama ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, to ba Allah ya ce duk girman laifi idan kai istingifari zai yafe ma ba? What? Ba ta wannan gefen ba. Ai zan iya ciyarwa. Ai ko shayarwa ka yi?